Assalamu alaikum. Sunana Rashida Idris, mai gabatarwa, mai kawo muku shirin lafiyarka garkuwarka. Wannan shiri ne da aka tanade shi domin wayar da kan al'umma da kuma cututtuka masu hatsari. Kamar irin su cutar HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma tarin TB wato wanda aka fi sani da tarin fuka, ko ciwon hanta, da kuma sabuwar cuta da ta faɗo mana a duniya mai suna coronavirus. Dabbobi ma suna ciwon hanta ko kuwa 'yan adam ne kawai suke ciwon hanta? Dabbobi ma suna ciwon hanta. So da ai yawanci ma za ku ga maganin da ake samun mana ma gaba ɗaya a jikin me ake fara testing, ake fara jiran magani ai akan dabbobin ne gaba ɗaya, da su ake fara amfani akan shin maganin yana yi ma ko ba yi. To me yake haifar da wannan cutar? To ciwon hanta akwai gado. Tashin farko akwai gado, ana gadonta. Kuma kamar yadda muka zayyana a baya, wannan alamomin kamar yadda muka faɗa, mu'amala tare da mai ita ko kuma taɓa inda jinta ya zuba ba tare da tsaro ba tare da sa hand gloves ba, irin makamantan wannan. Cin abinci a wajen da ake mu'amala da jinta kamar irin lafa haka makamantan wannan, duk suna jawo ciwon hanta. To Malam Abdullahi, ka ce dabbobi ma suna ciwon hanta, mutane ma suna yi. To mun ji mutane suna kamuwa da cutar hanta ne a gumi ko wani abu daban. Dabbobi fa ya suke su kamu da wannan cutar ta hanta? To dabbobi gaskiya ba na ce ga yadda suke kamuwa da ita ba, amma dai abin ya sani dabbobi su ma suna kamuwa da cutar hanta gaba ɗaya. So da kamar yadda na faɗa a baya shine ta hanyar su ne gaba ɗaya, duk wani magani da aka fitar akan su ake fara gwadawa tukun, sannan a tabbatar da ingancinsa. Ɗan adam fa Malam Abdullahi? Shi ne kamar yadda shi ɗan adam ko da yaushe kamar yadda muka ai ba zai yi a ce ka je ka ƙirƙiri magani kai sai ka zo ka gwada akan mutum. Ai shi ɗan adam darajarsa da kimarsa ta fi ta kowace halitta, kamar yadda Allah ya faɗa ya karrama 'yan adam gaba ɗaya. Ta yaya ke kamuwa da wannan ciwo? Shi ne kamar yadda na faɗa, an dai babu gado. To kamar yadda na faɗa, mu'amala da mai ita gaba ɗaya mutum yana kamuwa da ita. Dole sai ta hanyar mu'amala ne ya Mu'amala, kamuwa da wannan. idan jinin ya zuba mutum ya zo ya taɓa jinin mai ita yana ɗauka. Idan inda gurin da yake da akwai cutar a gurin, jininta ko fitsarinta ko kuma irin yawunta, in dai akwai yana bin iska a gurin, in ka zo ka ci abinci a gurin nan ma za ka kamu da ita. Sai kuma magunguna irin na gargajiya haka, kamar misali ba dai magungunan gargajiya zan ce a takaice ba, ma'ana ɗaci da tsani. Don wannan suna mai muhimmiyar taka rawa akan samar da ita wannan cutar gaba ɗaya. Tsami, tunda ita hanta gaba ɗaya duk a jikin mutum babu abin da yake kowane abu aiki irin hanta gaba ɗaya. To duk wani abu da yake faruwa a jiki, akwai abin da muke kira proteins, muke kira amino acid. To ita hanta ita ce house da ke synthesizing duk wani protein da mutum ya ci gaba ɗaya. Shi kuma protein shine ba za mu iya kiran shi da enzyme, shi yake activating duk wani abu da mutum zai, duk wani motsi, duk wani abu da za ka yi. Abinci in ka ci baya digestion a jikinka sai da active of proteins. Duk wani abu da za ka yi tafiya sai da protein gaba ɗaya. Magana su da protein, komai da komai, yawon mutum, duk abin da gani a jikin mutum protein ne gaba ɗaya. Muscles ɗinka protein ne. To ita liver ita ke synthesizing, ita ne active house of all protein gaba ɗaya. Kuma protein kamar yadda muka su suke activating duk wani abu a jikin mutum gaba ɗaya. Kuma kenan ita hatta ta ko kowanne abu a jikin mutum flame battle na gudanar da lafiyar jikin mutum gaba ɗaya. Shi yasa a koda yaushe ba a so a dinga takura mata. Duk abin da aka saka ji an ce wannan zai taɓa lafiyar ka, musamman hanta, ake so to ka dinga bin sa. So ita hanta gaba ɗaya ta kamar yadda Hausawa suke cewa masana lafiya, ita hanta ai jini ce gaba ɗaya. Masu kallon mu duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai ku bi mu a mako na gaba. Ni Rashida Idris, taku har kullum. Assalamu alaikum.